kai kana son bagas daga nan ko ɗani kai ka je maka kenan. Ai na gane ka dan bagas to baka isa ba. Alƙur'an baka isa ba. Allah na gaya maka ni ne shawara yake baka. Daga nan hamaka. Daga nan hamaka. To ya zaka yi da maliya? A ta tana jirgi yake wucewa jirgin sama. To titin jirgin yaso. Ba titi aka bashi a sama ba. Amma ne aka ke ta maliya. Aka ke ta maliya. Aka traffic aka randa bawul. A maliyar? A ran kore ka daga ofisina. Ba za ka tafiya da irin ku ba wallahi. Kore ka zan daga ofisina. To haka za a yi jirgin kasa. Hamaka. Alƙur'an zan canza ka a ofisina. A ganin juma'a. To da naga ka tabu. Ka tabu. Ƙwararre ma kuwa ka tabu. Ina ga ma sakatiri ma ina ganin daga nan zan sa a kai mun kai can. Allah wallahi. Yana ga yin sakashi. Baka isa ka je shakasin ba. Alƙur'an ba za ka je gidan gwamnati ba. Allah baka isa ba. Wallahi gidana na gwamnati wallahi ba ka je gidana na gwamnati ba. Yawwa. To wasiƙar ta kusa da ta ƙarshe. Yawwa muna da wasiƙar Kabiru Yaro Wayes. Mai maganin ƙwari makaɗo wadal. Ya ce shi addu'a yake yi ga gwamnati da 'yan ƙasa da ƙasar gabaki ɗaya. Allah ya tabbatar mana da tsaro a ƙasar mu baki ɗaya. Domin yanayin abubuwa dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da Yaro Wayes makaɗo wadal. Abin ne yana ɗaure kai. Yana ɗaura kai. To shi ba lada ne ba shi ba sarki ba kenan. Yanzu ka ga yanzu kamar misali. Idan ana addu'a ai a masallaci ake addu'a ko a nan ake kware ma duk makaman da za ka yi roƙo duk suna masallaci duk suna ciki. To he kuma aka kai ga kana addu'a masallaci sannan kuma wai kuma an doka masallacin an kwamashe tai wannan abu da me ya kama alajin Allah kaga a matsayina na gwamnati ba na san in rika jin wannan abu na rasa amma ka san wani abu da za a yi bari kawai. To ka san shawarar ɗan ba kaɗan? Ba ni. Ka tara malaman nan. To. Ai ta zuba addu'o'i. To. Zuciyarka kar take. A yanda kake nunawa kuma a yanda kake. To idan ka so ka tabbatar da zuciyarka fara ce ta. To kai aiki fari. To ka ba da shawara. Ka kirawo malaman nan ranka ta kaf ɗinsu wani masu faɗi a ji. A zo a yi addu'a iya addu'a duk wani mai hannu a cikin da kai ka dan cewa kai kana yi ina yi ya bakin kokari to tare malamai duk wani mai hannu a cikin wannan matsala Allah ya kauda shi ko da ko ni ne ko da ko kai ne kware ma kuwa ka ba da shawara mai ai addu'an kunuti ma da fastoci ai ta addu'a a mujami'ai kai ma da baka da addini ka iya naka kai ma kai irin wanda ka sani tunda dai Allah dai yana jin yaran kowa ware kuwa kuma fa ka kawo shi a shi kana da hankali ba zan kai ka sakatiri kurma ma ya addu'a Allah ya ji ai na fasa kai ka sakatiri a shi kana da hankali alquran kana da hankali na fasa kai ka sakatiri ai mu da kake gani wani lokacin wato ina dan kasa ga wani ka ba da shawara in na tara malaman nan suka zuba addu'a ina ga ma suka zuba addu'a daga baya kuma zan tara yara waɗanda ba su da littafin zanibi a kansu wallahi su ma in tara su ma su yi mana addu'a duk irin wacce suka iya amma addu'a alifin ba'un za su ka faɗa Allah duk Allah ne kuma Allah na jin karatun kowa yawwa su roƙa ina ga abin da za a yi kenan dan in ba haka ba to ƙarshen abin nan dai in kana ganin cewa a makwacinka take za ta da ba ta hauro gidanka wannan haka yake kuma kaga kamar yadda na lukon maye in aka yi addu'a nan to ya kamata in ɗauki darasi a wajen nan lukon mu ni ma in rinka shiga ina gano ma idona yawa ko ba haka ba da wata ran zan niki bataliya in ce a matsayina na gwamnati kuma mun baya in rike mai jigida in rataya in wuce gaba kana ganin ya kake gani da lafiya lau wallahi lafiya lau duk duniya sai an alfahari da kai to masha Allah ina dan kasa ga wani dan kasa lambar dai bata canza salo ba na ce muku ba fa a flashin zage banda kira ba a kiran waya zage banda kira ko kuma kanawa banda flashin zage banda kira ga kanawa banda flashin magana gaskiya
07037 idan kuma baka ji wasiƙar ka an karanta maka ba to baka saka sunanka ba a cikin wasiƙar ba baka saka garin da ka fito a wasiƙar ba. Ni a matsayina na gwamnati ina yi da mutanen da na sani ne yawwa. Kuma sannan in baka ji wasiƙar ka ba to ka tara mako mai zuwa daidai lokacin da muka fara gabatar da wannan shiri za ka ji wasiƙar ka in Allah ya yarda kada kai ƙasa a gwiwa za ka ji wasiƙar ka an karanta maka kuma